Sha ta bakon Amerika. Sha wake yaro mai kunu. Mallan. Wake wani kunu na mini. Mallan kunun gero ne. Kunun gero? Ana shinkawa ne. A mallan wani ka kunun shinkawa kai koyan banda abinka. Abin da ya gardi ne ba gaba ba baya ko ina da tuwa yake. Suga ne ka jiya. Sha ta bakon. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Danko kunu ka sha. Kunu kam hakkun. La, ka ji wallan barau. Isahu. Kunu aka sha. Kunu muka sha. Iwa Allah. Alewa kunu hakun. Salamu alaikum. Ana jibo? Na ganka ai zamo ciya na ga na ana abun gane kunu ne. to kunu aka sha. Wala kunu ne baka sha. Shewe kalla kai ka sai kunu ga. Shin kai dai ka sha wanda ya siya hankuri ina ruwan. To akwai me Ni kaɗai na sani, ni ma wanga ɗaya na sani. To ai ni ma kai Shin kai da ba kai ka sai kunun boy? kuma kai ma ba dai karambani ka ga dai Ani gani na san haka kuna ci. Allahu mutala biyu da tashi da su. Tun da zo nake zannan bakin giddabe daga ina jiran mai kunun ga ya taho sha kunun ga. Kawai sai daga na san wanga kai ko sai ka ce ka san wanga shi ko ce ya saka duk bi muku. To ni wallahi ka kusa ga mai malha mai tsatsa wallahi ta ɗani cinta biyu. Ai tuwa ni ina dibin kasa ko ina cintuwa. Ai mulkin ba da shi Wai jib kai wannan jibrin da ma shin kunun ba ana ko kai. Allah ba mu kunun ga mu sha. Mun kasa ni yanzu ga kusa ba Allah da kunu ba mu sha Allah ba. Wallahi ba ku sha. Ba mu sha. Wallahi ba ku sha. Ka da Allah ka fara sai da aiki. Na san ku bari Wallahi sai na ya ba ka wala ba ku da kuma zabe ba wallahi na so. wallahi na san Mun kasa mun tsare. An ki tsare mu. To mu yi dodal ni saka ga inda ta goye mu kuma ka ce ka sha muku wallahi ba ka sha. Dan Najeriya a kira ni da shi kunya nake a ƙasata da an kawo wuta a ƙasata har tafi ake a ƙasata babu ruwan famfo a ƙasa tsohon zance ake